To jama'a assalamu alaikum. Allah ya kawo mu lokacin da za ku fara jin mu da ganin mu da sauraron mu a kafofi na social media irin su Facebook, YouTube da kuma sauran social media. Za mu fara tattaunawa gadan-gadan a kan Alhaji Mamman Shata da ayyukansa wato waƙoƙinsa. Sannan kuma za ku riƙa jin mu a wa'annan kafofin. Muna tattaunawa akan mawaƙan Hausa da fasahohinsu kuma kamar da ya danganta ga irin da mutane suke aiko mana tambayoyi da kuma mu irin yadda muka ga ku jama'a kun gamshi abin saboda haka insha Allah daga wannan lokaci kowane lokaci sati za a je mu da wani program kuma idan wani ya kama insha Allah za mu ci gaba. Sunana Dr. Lawal Musa Dankwari kuma ina koyarwa ne a jami'ar tarbiyya wato University of Education da ke Zaria. Da ikon Allah daga lokaci zuwa lokaci tun daga wannan lokaci za ku fara jin muna yin program akan Alhaji Mamman Shata da ayyukansa. Shi Mamman Shata ba ya bukatar dogon bayani, ba wani bahaushe wanda bai san shi ba, sannan kuma babu wani bahaushen da duniya ta sani wanda ya wuce shi. Marigayi wazirin Kano Abubakar Dokaji ya gaya mana cewa an fara jin ɗure shi ne a shekarar ta 1950. To kuma tun daga wannan lokacin Shata har yau shekara 20 da wani abu da rasuwarsa babu ranar da ba za ka ji ana maganar Shata a media ba, babu ranar da ba za ka ji an sa waƙan Mamman Shata ba, kuma babu ranar da ba za ka ji ana maganar Mamman Shata ba. Ba na tsammanin akwai wani bahaushe wanda ake maganarsa a duniya kamar da ake maganar Mamman Shata. Lokacinsa bai da gefe, mutum ne wanda ba sai an tsaya ana tunane-tunane a kansa ba. Shi da ma'aikatansa da kuma yaransa sun riga sun haska ma mutane kowane irin mutum ne shi. Tsanga ya ce shi la sharika ne na mawaka, baya da abokin tarayya ko ga wani mawaki ne mutum mawaki ne shi. Sannan kuma shi a kullum yana faɗi wa mutane shi kowane ne tun daga sadda Shata ya fara fitowa har lokacin da Allah ya shiransa yana alfahari da cewa shi mutumin daji ne. Dan ne mutumin kau yana fi kyau da dokar daji, kowa san wannan waka. Sannan kuma lokacin da aka bashi digiri ina tsaye wannan waka mutane sun yi sha'awar ta kwarai. Na yalwa dan Fulani daji yace ya shigo gari kai na yawaye, ya shigo gari kai na yawaye, mutan gari sun ce mai dokta. Sannan sai ce kuma gashi ko Hausa ni ba yare na ba. To nan ne inda Shata ya fi kowane irin makaɗi da mawaƙi na Hausa shahara, har ya zama baligi, har hankali har zo masa a jiki. Hausan ma bata zauna a cikin bakin shi ba. Amma daga bisani sai gashi dan masanin Kano ya ce ba wani zance a duniya wanda Shata zai ce ga matsayin Hausa wani ce ba shi bane. Ya ce daga Shata magana Hausa ta ƙare. Mun kuma a matsalinmu na malamai da masu nazari na abin da yake cewa mun bi shi a hankali tun a lokacin da muka fara jin muka saurari ayyukansa. Ina ganin na fara jin al'amuran waƙoƙin Shata ne daga wajen tsohona saboda yana da garmaho wato gramophone wanda za ka ci da yawanci waƙoƙin da yake sa waƙoƙin Shata ke sanya. Ba ni manta akwai waƙoƙi irin su da wanda aka yi musu Jani Kiru, Malam Jani dan Jatau, kusan kullum sai mahaifina sa wannan waƙar ya ce. Saboda haka ni ma sai ya tashi tare da ita. Saboda haka baya ga shi kuma za mu koma mutane su gane cewa shi fa Shatan nan ba haka nan kawai ya zo kawai gagaba a gan shi ba. Mutum ne wanda aka haifa a wuri wanda yake dama yana da tarihi na fasaha. Ƙasar Katsina, ƙasar Musawa inda aka haife shi, yanki ne na mashahuran masu fasaha
wa'anda ba mai shakkun irin kimar da suke da ita.